Sub on the mix. yan mata zaman dogar zo kishi na mu talakawa Shamsu dan Muhammad shi za mu biyai mana ciya mun gwarzo yan mata za yau duk mun bi hasken farin wata ya bullo dan takarar mu mai son kowa ciyaman mata za APC mu sai Shamsu dan Muhammad gwarzo hasken farin wata ya bullo dan takarar mu mai son kowa ciyaman mata za APC mu sai Shamsu dan Muhammad gwarzo hasken farin wata ya bullo dan takarar mu mai son kowa ciyaman mata za APC mu sai Shamsu dan Muhammad gwarzo bismillah sarki tabaraka Allah mai iya mana dan baiwa sarkin mu kai kace mi sallah dan taimaka mana dan baiwa yau gashi mun yi babbar sa'a mun samu mai mana dan baiwa aiki zai mana birni da ƙauye yan mata zaman bar kuka hasken farin wata ya bullo dan takarar mu mai son kowa ciyaman wata za APC mu sai Shamsu dan Muhammad gwarzo da hassada kaga taki ce gun mai rabo na ce dan baiwa kun nuna hassadar a gare shi yau gashi ya fice dan baiwa mulkin mata sai yayi inda rabbi ne ya ce dan baiwa jigo ga al'umma talakawa kowa yana faɗin sai kayi hasken farin wata ya bullo dan takarar mu mai son kowa ciyaman wata za APC mu sai Shamsu dan Muhammad gwarzo mulki ilahu ke bayarwa kai ko aka gani dan baiwa shi dan hakin dakkari na yau ya sa ka yin tini dan